Assalamu alaikum la famille. Barka da warhaka. Ina gaida kowa da kowa. Sabo da kaza baya hana a yanka ta. Wannan saƙo ne mai zafi dan Allah a min fartajen shi ya je duka inda muke buƙata ya je ya kai. To masha Allah. Yau zan yi magana ne ko in ce zan tura saƙona zuwa ga Hassan ba Hassan ba shi ake cewa. Malam Hassan na tawa. Zuwa ga Malam Hassan. Malam Hassan, kada ka manta. Kwanaki ka yi wani cin mutunci zuwa ga wani malami, wani latijon malami cikin tawa. Abun bai yi mana daɗi ba, kwata-kwata bai mana daɗi ba. Sannan kuma ban san me kake so ba kai. Wai ka ɗauko wani ɗan guntun bidiyo da an fara magana sai ka saka wai ka ce a'a ɗan ta'adda ne Bazum kaza kaza in su da shi. Na ga farko bidiyo kanka kana yin su ne akan 'yan tarayya. Ka ce 'yan tarayya sun yi kaza sun yi kaza. Amma kawai kwana-kwanan nan biyu na ga gaba ɗaya al'amuranka kawai saman Bazum kaɗai suka tsaya. Saman Bazum kaɗai suka tsaya. Malam Hassan, kaman me kake tsammani? Kaman ka juye ƙwaƙwalwarmu ne ko kuma me kake kai? Karatun nan mu ma mun yi fa. Ka ji kuma muna da magabata mu ma. Waɗanda idan abun ya kile muna mu ma sai mu tambaye su gaya mana. Wai kai ka yi Faransa, wai Faransa kake fassara mana. Malam Hassan, wannan bidiyon da ka haudo, dan Allah da Annabi, idan kai ka cika mai bincike, to ka binciko ina ne aka yi wannan zama Bazum yayi magana. Sannan kuma ka sa mana wannan bidiyon complete gaba ɗayan shi ka fassara mana kuma me Bazum ya ce. Wannan shi muke buƙata kai muna. Idan har kai ka cika ɗan gwagwarmaya, in dai ka cika ɗan gwagwarmaya, wannan abun shi muke buƙata kai muna kuma muna jiran ka muna sauraron ka.